mutumin da lokaci ɗaya zara naira 40,000 ya miki hidima kin fi so ki daka ta wancan sakaran da ko bukatar 10,000 ba zai iya miki ba. Amma dai kin san shi ma dai yana yi min in yana da iko ko? Look Lela, kuma a yaya nake baki isa ki raba ni da Maryam ba, wallahi kin yi kaɗan. Yo me ya dame ni? Ita taka za ta iya. Ke da Allah ni taho mu tafi, ni na gaji da wannan zancen. Taho mu karasa tare Suleiman, dan Allah ka yi haƙuri kaji. Dawa, Allah ya sauke, amma ba da wannan ba. Salon kawai mu tafi hanya ana nuna maka kamar watan Ramadana? To wallahi Maryam sai dai ki ɗau ɗaya, ko ni ko shi. Kuma yau ita ce rana ta ƙarshe zuwa ƙofar gidanku a matsayin masoyin kisa. Ina miki fata. Rashin kazar sarai na wasan kowa. Kamal dan Allah ka tafi. Isa ba ta ganin mutane suna kallon.